Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai albarka ta duniyar crypto zalla. A cikin bidiyon mu na yau na zo mana da wata wallet ko in ce wata exchanger wadda za mu samu $10 da ita da zarar mun yi register. Wannan wallet kamar Binance take, da zarar ka register a cikinta za su baka coin ɗinsu wanda darajarsa ta kai $10. Duk da cewa a yanzu ba a fara trading ɗinsa ba, amma ya kamata mu mallaka kafin lokacin da za su daina bayarwa, dan daga zarar sun daina bayarwa wannan coin zai iya yin daraja fiye da yadda ake tunani, kasancewar exchanger ba ƙaramin exchanger ba ce, babba ce, sannan shine coin ɗin su kawai da suke da shi. Don haka sai mu ƙoƙarta mu je mu yi register domin mu samu. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyin mu idan mun dora, sannan ka mana liking ka yi share na wannan bidiyo domin fara aikin. Ku biyo mu. Barkan mu da dawowa. Abu na farko da zaka fara yi shine zaka je cikin description na wannan bidiyo ka ɗauko link ko kai copy ko kai clicking a kansa, ko kuma comment na wannan bidiyo. A comment na farko zan saka wannan link da kuma description na wannan bidiyo. So bayan ka bude shi ko ka ɗauko shi sai ka zo ka duba opera da kake amfani da ita. Kamar ni yanzu zan shiga cikin opera ta, kamar yadda kuke gani already ni na ma ɗora link ɗin, na yi clicking a kansa. So in ka sa shi zai buɗe ma fuska kamar haka. In ya buɗe ma fuska kamar haka sai ka ɗauko Gmail ɗinka wanda kake amfani da shi sai ka saka wannan guri kenan, inda gashi nan na fara rubuta nan, kuma sai ka sa password ɗinka ka zo ka cike wannan terms and condition, sannan sai ka clicking akan register. So wannan shine abin da zamu yi, za mu cike komai da komai sai mu ɗora. So kamar dai yanda kuke gani gashi nan na cika komai da komai, so yanzu za mu ɗora kuma mu tafi register. So sai kai clicking akan register ka bayan ka tabbatar da abin da ka sa, sannan password ɗin da zaka sa ya zama da cewa strong ne, ka haɗa babban baki, ƙaramin baki da alama da kuma number. So bayan ka sa sai ka clicking zai buɗe ma nan, sai ka zo ka seta shi daidai da wannan abu. Bayan ka seta shi zai wuce zai kai ka inda zai tura ma code cikin Gmail ɗinka. So idan ya tura ma sai ka fita sai ka shiga Gmail ɗinka kamar haka. Idan ka shiga sai ka yi searching ka refresh sai za su tura ma wannan code ɗin, sai ka ɗauke shi ka je ka sa shi a wannan gurin. So kamar yadda kuke gani gashi nan sun turo mana wannan message wanda a cikin code ɗin yake shi za mu buɗe, sai mu ɗau code ɗin mu gashi nan sai mu kafinta 31 28 78 sai mu copy, sai mu koma cikin opera mu sai mu je mu saka shi, sai mu zo nan sai mu danne mai pasting sai mu submit. So wannan exchanger suna da sauƙi sosai. So abu na gaba da zaka yi bayan wannan shine zaka yi downloading application din su, wanda cikinsa ne zaka yi login ka ga wannan bonus da suka baka. Sai kai clicking akan Android APK ko kuma ka shiga ta Play Store ɗinka ka je kai downloading, amma mafi sauƙi sai abu ta Play Store. Yanzu bari mu shiga Play Store ɗin. So gashi nan kai tsaye mun nufi Play Store ɗin mu. So kasancewar mu muna da wannan application akan wayar mu ya nuna mana sai dai mu updating ko installing. So yanzu za mu fita direct mu je mu hau kan account ɗin mu na cikin wannan wallet. So kamar yadda kuke gani gashi nan muna kokarin shiga cikin application din mu. Bayan ya shigo da kai kamar haka ga guri can sai ka taba login ko register, sai ka je ka yi login da Gmail ɗinka ko kuma da number ka idan da ita ka register. To kamar yadda kuke gani gashi nan na ɗora Gmail sannan na sa password. Yanzu sai mu login. Bayan ya gama wannan verification na intelligent zai login da mu cikin wallet ɗin. So gashi nan ya shigo da mu cikin wallet ɗinmu sabuwa wadda muka buɗe, kuma gashi kamar yadda kuke gani sun bamu wannan coin wanda akalla darajarsa ta kai $10 kamar yadda kuke gani. gashi nan yana blinking, kuma zaka iya shiga spot wallet spot ɗinka don ka ga maimai guda nawa suka baka wannan coin. Gashi nan guda 10 kamar yadda kuke gani. Wannan yana nufin coin ɗin guda ɗaya ya kai $1 kenan, amma muna sa ran lokacin da za su yi launching a fara trading ɗin sama ya wuce haka sosai. So da haka mu kokari mu wannan register kuma mu rike wannan coin sosai, sannan mu invite duk mutum da in kai gayyace shi za su baka $10
za ka ga idan ka gayyaci mutum 10 kana da dala 100 har taka dala 110 kenan. So dan haka sai mu kokari wannan wata dama ce ta samu kan wasa da ita. Kada ka manta idan wannan shine farkon zuwan ka a cikin wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyin mai da mun dora. Kana kai mana like kuma kai share na wannan bidiyo domin wasu masu amfani. Sannan ka yi join na group mu na WhatsApp idan akwai abin da ba gane ba ko kuma kana da tambaya ko kuma domin samun abubuwan da ba za mu iya kasa nan ba.